Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin mu. Yan uwa ya sanyi, ina fatan kowa ya tanaji kayan sanyi bi ma'ana rigar sanyi saboda naga alama wannan sanyi ya zo da shirin shi. A darasin mu na yau shine zan nuna yanda zaka samu viewers bi ma'ana masu kallon status ɗinka na WhatsApp. Sai ya ɗora a status ɗin shi yana godewa ɗimbin wanda suke buɗe bidiyo ko hoton da ya ɗora a status. Za a ga mutum 100 ko 200 ko 1000 haka. Amma kai gaba ɗaya contact ɗinka ko in ce mutanen da kake chatting ba su kai 20 ba ko ba su kai 50 ba, ballantana ka samu wannan viewers din mutum 100. So wannan hanya da nuna kai ma za ka yi screenshot ka dora adadin sunaye ko in ce ka dora mutum 100 kake so ko mutum 200 kake so ko mutum 1000 ko mutum 500. Wannan hanya ita ce mafi sauki kai ma da za ka yi ka burge mutane wajen nuna mutane suna kallon status ɗinka, sannan kuma kai ma yi wajen cewa tabbas ana kallon status ɗinka. Sai ku biyo mu. Amma kafin mu ci gaba da darasin mu, ina ga mai roƙo ga duk wanda bai subscribe ba sai ya taba alamar subscribe, sannan kai liking, sannan kuma ka turawa abokananka a WhatsApp da Facebook da sauran chatting da kake yi. Nagode. Da farko dai abin da zaka fara yi shine zaka shiga WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga WhatsApp sai ka shiga status. Bayan ka shiga status ɗinka sai ka bude status ɗaya, misali wannan. Kana buɗewa sai duba yadda mutane suka buɗe ma kamar haka kenan. Bayan kai haka sai ka screenshot ɗin wajen. Misali sai ka ɗauki hoton wajen. Bayan ka yi screenshot din shi zaka je ka ɗauko application a Play Store mai suna PixArt. Shi wannan application mun shashayin darasi a kansa. Abin da yasa zan nuna da zaka ɗauko shi saboda waɗansu maybe sai yau suka kawo ziyara YouTube din nawa. Saboda haka bayan ka shiga kai searching din application mai suna PixArt. Bayan ka yi searching din shi sai ka ɗauko shi. Ni da yake ina da shi yasa suka ce in yi updating. Amma sai ka ɗauko, bayan ka install din shi sai ka buɗe shi. Bayan ya buɗe ma kamar haka sai ka taɓa wannan alamar ka za a ganta da alamar plus a tsakiyarta, sai ka taba. Bayan ka taba, nemo hoton da kai screenshot da muka je muka screenshot a status, misali wannan. Bayan ka nemo hoton sai ka taba wannan alamar tools kenan. Kana taba waɗansu alamomin da yawa za su fito ma. Bayan sun fito ma sai ka nemi selection ka taba ta. Bayan ka zaɓi selection sai ka zoom in din hoton, misali sai ka matso da hoton ka sa hannunka guda biyu ka janyo shi, misali haka. Bayan ka zoom in sai ka je daidai nambobin nan sai ka zoom in din sosai. So bayan ka zoom in din nambobin sai ka zaɓi number da kake so ka ƙara a gaba kenan. Misali za mu ƙara wannan hudun, sai ka je daidai inda hudun take. Za ka zo inda daidai hudun take sai ka saita, sai ka danne tun daga farkonta ya zo daidai, sai ka rufe ta da abun kamar yadda kuke gani haka. Idan ka yi mistake, misali a nan za ku ga a ƙasa na baro wani abun, so idan kana so ka canja ka yi mistake, idan ba kuma ta ba a darasin mu na baya za ka taɓa wannan alamar ne domin ka goge ka koma baya. Kun ga na cire abun, so za ka seta ne tsawon nambar da kake so ka canza domin kada ka je ka ajiye a ga wata tafi wata tsawo. Bayan ka saita kamar haka sai ka rufe. Bayan ka rufe sai ka saki. Bayan ka saki sai ka taba copy. Bayan ka taba copy sai ka taba paste, wannan kenan. So sai ka sa hannunka sai ka janyo ta. Kana janyo ta za ka ga hudun ta rabu biyu. Sai ka saita ta da yanda wannan hudun take domin kada wata tafi wata tsawo. Bayan ka gama seta ta sai ka taba wannan alamar ka saving. Idan kana so ka ƙara wata number sai ka ƙara taba wannan alamar. Kana tabawa sai kai paste din nan. Kana taba paste za ka ga ta ƙara zama biyu, sai ka ƙara janyo ta, sai ka ƙara seta ta a nan gaba kenan. Again, ita ma idan kana so ka ƙara wata za ka ƙara yin saving. Bayan ka yi saving taɓa wannan alamar sai ka ƙara. Bayan nan kuma again idan misali idan ka taɓa wannan alamar za ka ga ai
fastin kake na wannan nambobin fofo din nan wadda farko ka fara makin dinta. Idan kuma a ce kana so a gaba kana so ka ƙara guda ukun nan, shine zaka taba wannan alamar. Idan ka taba wannan alamar sai ka taba alamar plus. Kana taba alamar plus sai ka zo daidai inda ukun take ko kuma daidai inda wata number da kake so ka canza take, kamar inda muka yi a farko sai ka danne ta, sai ka seta inda number take. Bayan ka seta inda number take da tsawonta da komai sai ka rufe ta kamar yadda muka yi a farko kenan. Bayan ka yi haka sai ka copy. Bayan ka yi copy dinta sai ka paste. Kana paste a gaba za ka iya dora ta ko duk wani waje da kake so ka dora ta, haka kenan. Bayan ka seta ta sai ƙara yin save. So ta wannan hanya ce za ka bi ƙara number da kake so, sannan sunan ka bai ragu ba, sannan za a gani mutane nawa ne suka biyo din status ɗinka. Za a ga mutum ya sa mutum 100 sun kalla, ko mutum 500, ko mutum 1000, ko mutum 4000. So kai ma daga yanzu za ka iya haɗa wannan hoto. Bayan ka haɗa sai ka je ka sa a status ka godiya mutane, sannan mutane su ta mamakin ya aka yi mutanen nan suna kanan kamar baka chatting ko baka da mutanen da su kalla ma status. To inda ka ɗora wannan abun zai ba su mamaki ta ya aka yi mutane suke kallon status ɗinka kamar haka. So bayan ka gama kamar yadda muka saba suka a bayan da zaka yi saving shine zaka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar sai ka taɓa save. Bayan ka taɓa save sai ka taɓa save again. Bayan ka taɓa save again sai ka taɓa gallery. Bayan ka taɓa gallery sai ka taɓa done. So kada ku manta da taɓa alamar subscribe idan baka yi ba, sannan ku yi liking, sannan ku turawa abokananku a WhatsApp da Facebook da sauran chatting. Nagode.